shi safiya taya ya je ya sauke kaya, ka san nawa za mu yi asara? Wallahi ba taya ko ɗaya shagon nan. A canja alwala. Me duka ya amshi ibada. Tafi da akwai markabu da riƙamba. Gwaje me ya faru? Ta ganni nan nayi lodi zan tafi Ubajana. Kuma taya ta yi bindiga kuma ana buƙatar kayan nan ne yanzu. Gwaje a daidai ina tayar ka ta fashe. Wallahi gani nan daidai junction ɗin bakin ruwa wurin gada. Na fito daga rigasa. A daidai wannan wurin kafi kusa da jangolota. Ka ɗan gangara ƙasar lambu za ka je ka ga tirakar jangolota. A nan ka je ka ce ma jangolota ya ɗauki safaya taya a cikin garejin shi ya baka. Ka ɗaura ka je ka sauke kayan sannan ka dawo mai da tayarsa. Kai da ka san ba wannan yaran ɗan wahala ne ni ba a lissafi da ni fa. Gwaje ka je ka ce ni tafi da na ce ya ɗauki safaya taya ya baka ko babu a cikin garejin ya kwance ta motarsa ya ɗauka ya baka ka je ka ɗaura ka je ka sauke musu kayan idan ka sauke muku ka dawo mai da tayarsa. A canja alwala. Me duka ya amshi ibada. Babba! Billahi allazi la ilaha illa huwa zan ma akuyanci babba ina kuɗaɗe na. Ya kasar rayuwar nan Zan ma jahilci billahi allazi zan ma jahilci babba. Ɗan wayar dan uwarka matsiyaci. gida ana kiran wayar. Faɗa kuma ta fira. A canza alwala. Me duka ya amshi ibada. Ina ka aje wayarka. Jangolota Gwaje yana nan a bakin ruwa tayarsa ta face kuma ana buƙatar kaya a wurinsa yanzu nan. Na turo shi wajen ka yanzu nan ka bashi safaya taya ya ɗaura ya dawo maka da kayan ka bayan ya sauke kayan. Gida kakka haɗa ni da shi mana. Kai dan uwarka ka bashi safaya taya ya je ya sauke kaya, ka san nawa za mu yi asara? Wallahi ba taya ko ɗaya shagon nan. Yanzu nan ka bashi safaya taya ka kwance ta motar ka. Canza alwala. Me duka ya amshi ibada. Na rantse da Allah ba zan bada ba Allah ya kawo sa. Waye zai zo? Waye ne? Yayi ku kwantar sai na tafka mai jahilci. Waye zai zo? Kai mu